Dole ne a bi abba in ko an ke akwai shan gabza. Zabin kana wanda ba gwamnan da ba a zumu ya zo ba. Abba ka cika gwarzo. Koma yake bukata kayi. Kana ta aiki gwamna. Atika, wai ganda kike dafawa ne? Tun ɗazu yaron nan yana jira ya tafi makaranta. Ganda kike dafawa ne? So kike sai kin ɓata lokaci yaron nan so kike ki makarar da shi kuma shi malam ɗahiri in ya zo shi ma ki sa ya makara. Wutan ne na ya kama har yanzu bai kama ba sai yanzu ma na ɗan samu. To izo wuta ne. Shekaran mu 10 yanzu da aure amma har yanzu kin kasa iya izo wuta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Kai, shi din ne ma ya cika sammako. Na ga dai ba haka yake sammakon nan ba. To ba dole ya yi sammako ba. Ai ba irin waccan gwamnatin bace da kika sani. Komai fa yanzu ya riga ya canja. Ai gwamnatin baya ita ce gwamnati wacce bata kula da harkar ilimi ba, ba ta kula da komai a harkar ilimi. Amma yanzu wannan gwamnatin kula take da harkar ilimi. Wadda na gaja, lafiya lau, lafiya kalau. Ya shirya ne? Yasir! Abba ka cika gwarzo. Koma yake bukata kayi. Yasir! Kana ta aiki. Shirya. Sannan gajiya. To, kaga tun ɗazu nake ƙoƙarin in ɗan sama mishi abin da zai ci, wuta ya ƙi kama sai yanzu ma na samu ne ƙoƙari na hura. To ai ki kwantar da hankalinki. Ai yanzu da kenan. Ai yanzu zuwan wannan gwamnatin an daina wannan matsalar. Yanzu yara ake musu abinci a makaranta suke ci su koshi. Don haka yanzu ba wata matsala wai ta tunanin sai ka dafa yaro abinci ka zuba mai ya tafi makaranta da shi. Yanzu abinci ake basu har wasu ma har gida suke kai abincin manya suke ci. Da haka an daina wannan abin. Yaya ai gwamnati ware kuɗi ta yi maƙudai domin a ringa ciyar da yara domin su samu nutsuwa su ringa yin karatu suna koyo a cikin sauƙi. Au, kana nufin ka ce an dawo da ciyarwar kamar yadda a gwamnatin baya lokacin da Rabi'u Musa Kwankwasa ya yi a baya? Ai yaya, kamar baka sauraron rediyo, ai na san ka akwai ƙoƙarin sauraron rediyo. To yaya ai yanzu duk wannan abin da ka sani ya kau. Sisa ta yaushe rabon ka da ganni na je makaranta da wuri. Ni ba na ma mai da zuwa makaranta kawai a sha ruwan tsaye nake mata. Amma yanzu zuwan injiniya Abba Kabir Yusuf ya kore wannan abin. Yaya, ai uba ya haifi ɗa, ya tabbata kuma ya yi halin uban. Don haka injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwasa ya haifi Abba kuma ya yi hali irin na Dr. Rabi Musa. Wato, yaya abin da zai burge ka da wannan tsarin gwamnatin. Ka san a gwamnatin baya ta injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ana rarrabawa yara kayan makaranta. To haka wannan gwamnatin take ba wa yara kayan makaranta maimakon a baka set ɗaya set biyu ake bayarwa in ɗaya da ti a wanke a baka ɗaya ka sa ka je makaranta ka ga makaranta ga ciyarwa ga kaya ga tufafin da za ka sa yanzu za a sa mana albashin mu akan kari sannan kuma lalle ba abin da za mu iya cewa gwamnatin nan sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Amin. Allah ya raba shi da sharrin makiya da masu bakin uwa. Amin dan arzikin Allah. Kai wato ana ji daɗin ta. To shikenan ne. To kai ka zauna ma ka ki sai sauri kake kaman wanda zaka tashi sama. Ina zan zauna ina gaya miki gwamna baya zama kwamishina baya zama ina gani talakan su zauna in ji an zauna da ni kenan ka ba da ni ba. Alhamdulillah. Allah ya taimaki gwamnatin Abba Kabir. Koma yake bukata kayi. Kana ta aiki gwamna. Wannan saƙo ne daga Honorable Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi na jihar Kano.